kama da kanan duk dan Allah aka yi dan Allah ku kula da Allah duk mutum da ya Allah zai tsaya masa duk wanda ya tsaya wa Allah Allah zai tsaya masa duk wanda kuma ya kauce gabarin duban Allah irin abin da kake duba sai Allah ya baka da abin da kake duba din idan kuka ce Allah kake duba sai Allah ya dafa maka in ku kana kallon wani sai Allah to sai Allah ya tuya guru sai ce je kai baka din sai ya ce ku daina duban wani idan zuciya ta tsaya da Allah to ta samu jari kuni Allah zai yi komai Allah zai yi idan ka ga bai maka ba zuciyarka ta kauce bata duba Allah ba amma har inda ta duba to Allah zai kawo abun kuwa sai ce duk irin abin da ya sa a ransa Allah zai kawo shi sai ce kwanaki yana zo na da daddare yara ana kai su makaranta sai aka ce motar ta tsaya sai a zuciyar sai darsa yana son mota dan kadan yazo sai aka kawo ta shi ce darsa waye fa shi ce zuciyar ta darsa ta ce yace kai amma dai a samu mota dai a dinga kai yara makaranta sai aka kawo ta jiya sai ce haka yake duk abin da ya dan sa a zuciyarsa zai zo to abin da ya sa ba abin da yake shiga zuciyar ba abin da yake shiga zuciyar komai baya shiga sai ce yayi wani abu ya shiga zuciya yana so wani abu ya shiga amma ba zai yi ba amma ba zai shiga ba amma da ya shiga abin ya shiga zuciyar sai a jeho abin to tsayawa da Allah ne sai ce kun ga dai yadda yake din nan amma kullun dubu abin da ake kashewa a nan sai ce wata ranma a tashi ba kudin amma sai abin yayyu kome kono ne yuwa zai yi duk abin da ya sa gaba zai yi in ce bai taɓa sa gaba wani abu bai yi ba in ce wannan ya gaya mana ne mu kula da Allah a dinga kallon Allah ka a dinga kallon wani Allah da ake cewa waman da yake cewa waman tawakkala ala Allah fa huwa hasbuhu to haka yake to amma ba da baka ba ruhi ne yake tsayawa kan abun idan ruhi ya tsaya kan Allah shine ismul azam ruhin ka yana kan Allah duk abin da kawai waye shi sai a jeho shi kowane iri ne idan ka duba abin ita shi sa irin waɗannan sai an danna zuciyarsu ba sa sha'awa komai amma da ya ce ga abin da yake so to sai a kawo shi shi ce kwanaki wani mutum ya zo wajensa muna zaune da alaramma shi ce lokacin ba shi da kuɗi kuma shi ya saba yana ba mutumin nan 500 shi ce ya saba a jikinsa bai samu ba shi ce sai ga an jiho 500 din a gabansa sai ce ka gani sai ce ni dai ban santa ba wannan sai dauka ya ba wani sai ce dewa ya ga haka wata ran kuma ya ce wa aran ma dauko riga in sa zan fita ana zazzaga rigar sai ga kudi yana fitowa sai ce ni ma dai ban san su ba wa'annan to zuciya ta tsada sa abun sai Allah ya kawo abun sai ce ko yanzu na dasa abu abin za a gan shi ya faɗo to amma abin baya gabansa sai ce wannan mota ba ta gabansa sai ce Allah ne a gabansa alhamdulillah amin
sai ki kula da Allah a kula kuma da wazifan nan a kula da zikiri a kula da lazimi da wazifa kuma a kiyaye mutane ka a dinga saba jama'a kamar yanzu karatun da aka yi kada wanda abin da ya mutu yana kaka zarge shi duk abin da ya mutu yana kaka zarge shi ba ruwanka ka kula da Allah ni dai haka nake shi ce bai taba zancin wani ba bai taba hasadar wani ba bai taba yi da wani ba ba na yi da wani duk wanda ya zo waje na ba zai ji ne zancin wani ba ba zan yi wani malami ba ba zan zancen saraki ba ba zan zancen ƴan siyasa ba sai shuru haka aiki na yake ba na zancen kowa duk bannan da kai ba na kallo sai in ce kai mutumin kirki ne duk wanda aka ce wani aikinsa kaza ni abin da na sani mutumin kirki ne tafiya ta kenan alhamdulillah haka dabi'a ta take haka Allah kuma yi ni ta tun tasowa ta alhamdulillah Thank you.